Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Suraju kamar yadda kuka sani. Kwanaki na yi bidiyo na farko dangane da yadda ake mining na Berry ainifin chat. To wannan shi ne bidiyo na biyu dangane da Berry chat. Zan yi magana biyu zuwa uku. Ta farko zan yi bayani akan amfanin ko kuma in ce benefit na shi wannan Berry coin ɗin. Na biyu kuma zan ƙara muku bayani dangane da shi yanda ƙa'idar mining ɗin shi take. Na uku kuma zan yi magana dangane da KYC na shi wannan Berry chat ɗin nan. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyo na to ga alamar subscribe, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su masu amfana. Da farko idan kuka kula za ku ga za mu fara magana dangane da mining ɗin shi ne, ga wani ɗan hannu nan gurin yana ta blinking. To abin da za ka yi shi ne mining, ko in ce season na mining ɗin, ko kuma in ce muku mining power ɗina yana bani lokacin yin claiming a rana sau uku ko sau huɗu, wani sau biyu, wani sau ɗaya ma zai bashi a rana. Sakamako ya danganta da yanayin mining power na mutum. To idan ya zagaya ko kuma ya ciki zai baka wannan alamar hannun, sai ka je ka ƙara ka taɓa kamar yadda kuke gani. Na taɓa ɗan yatsan ya kawo nan gurin sun ƙara min coin, sai in fasa wannan ɗan abun. Da na fasa kamar shuka ce na yi ta shi wannan ainifin wannan bishiya da na shuka. Abin da zan yi na farko zan taɓa wannan ɗan box ɗin. Idan na taɓa ɗan box ɗin nan za su bani dama sai in ce open. In nayi open na sallama wannan. Zan jira sakan ɗin nan ya yi. Idan sakan ɗin nan ya yi ya ciki, zan zo in ba ita wannan shukar ruwa. Yanda zan ba ta ruwa shi ne zan zo daga nan gurin kamar yadda kuke gani sai in taɓa. In na taɓa za su samun talla, sai in tsaya tallar ta wuce sai in yi cancel ɗinta in dawo. Za su ƙara bani, kun ga guda huɗu suka bani kenan. Idan na gama da wannan gaba ɗaya zan dawo taki in zuba ma ita wannan, kun gani ya riga da ya yi. To zan iya dawowa nan in zuba mata taki kuma guda biyu suka ban, sai in zuba. Da na zuba takin za ku ga tana ƙara girma tana ƙara girma. Kun ga sun ce min awa 11, to ba zai kai awa 11 ba idan na cike wa'innan tallace-tallacen, na buɗe wa'innan box ɗin, ba zai kai awa 11 ba kamar yadda ainifin kuke gani. Sai magana ta gaba dangane da KYC. Akwai mutane da dama waɗanda ake ce musu KYC akwai level ɗin da mutum ke kaiwa ya samu KYC. A'a, ba haka ba ne ba. Ya danganta ne da yanayin yanda suka ɗauki account ɗinka ko kuma yanda account ɗinka yake. A duk lokacin da suka ga dama za su baka KYC, sannan idan sun baka KYC za ka yi KYC lafiya lau ba tare da ainifin wani abu ba. Sannan idan ka yi KYC ka yi migrating za su baka coins, in ka ga dama ka saida, in ka ga dama ka bar abunka a ciki. Wannan kenan. Sai abu na gaba shine zan ƙara magana dangane da KYC ɗin. KYC ba wai level ba ne kawai suke amfani da shi. Wasu za ka ji ba dai wani technical announcement dangane da level na KYC da ake cewa level. A'a, kawai dai ka jira da sun baka KYC za ka ga yana blinking a nan sama a dashboard ɗinka, sai ka taɓa ka je ka yi KYC. Wannan kenan. Sai abu na gaba shine wallet. Abu na gaba shine wallet. Ku kula da kyau. Na buɗe wallet, bari in dawo baya. Wannan shine wallet ɗina. Idan ka buɗe wallet ka san pin ɗin da ka sa, duk da dai wallet ɗin tana amfani da Google ne, to ka san pin ɗin da ka sa a wallet. Don idan sun tashi migrating a wannan wallet ɗin za su yi ma migrating kai tsaye ba tare da wani abu ba. Wannan kenan. Sai kuma akan advantage ko kuma amfanin shi wannan mining ɗin da kuma yanayin yanda yake. Shi wannan mining ɗin kamar yadda kuka ga sidira, za ku iya ajiye shi a MetaMask, ku ajiye coins ɗinku, ku cire daga nan ko kuma ku siya ku ajiye a can. Za a iya tura muku shi a nan, sannan za ku iya ku turo shi ta nan. Inda kamar yana ƙarƙashin blockchain ne, wanda kamar yana ƙarƙashin BNB blockchain. Kamar yana ƙarƙashin BNB ne.
wannan kenan. Za ku iya ajiye shi a MetaMask, sannan za ku iya ainihin barin shi a cikin wallet ɗin, wannan kenan. Za ku iya siye, sannan a daure a rinƙa mining ko da yaushe. Wanda ke da buƙatar ya buɗe shi wannan mining ɗin, zai shiga cikin Telegram ɗina, gaya nan. In ka shiga cikin Telegram ɗina za ka yi searching ɗin Aminitech kamar yanda kuke gani. Wannan shine username ko kuma handle nawa na ainihin Telegram. Sai ka yi searching, in ka yi searching za su kawo ka ainihin nan gurin. Idan sun kawo ka nan gurin, abin da za ka yi shine ga link nan wanda za ka buɗe na aje. Wannan shine link ɗin da za ka buɗe. Sannan zan ajiye muku link ɗin a description na wannan bidiyo, wanda ke da buƙata sai je buɗe. Idan kuma baka san yadda za ka buɗe ba, ga bidiyo nan sai ka shiga, ga nan gurin na yi yanda mutum zai buɗe a nan, sai ka zo ka buɗe, ga nan ka ɗauko application ɗin, da ka taɓa link ɗin ma zai kai ka direct. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.